Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai zamani Allah shi ne zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu na daga masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka. To amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu za mu shiga cikin shirin. Shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da Nura Inuwa ya bayyana ranar da zai saki sababbin album ɗinsa na 2021 yayin da aka hira da shi daga ɗaya daga cikin kafafen watsa labarai na social media, inda ya ce da farko dai ina mai bawa masoya na haƙuri sakamakon hutun da na tafi na wajen kusan shekara guda ba tare da na kawo musu wani abu na daga irin waƙoƙin da suka sani da su ba, kuma ina mai tabbatar musu da cewa insha Allah zan fitar da album ɗina a wannan shekara ta 2021. Sai dai ina mai neman afuwa sakamakon yanayin tsaiko da aka samu game da fitar da wannan album ba kamar yadda aka saba ba, yanda ake fitar da album ɗin a watan farko na sabuwar shekara, ma'ana Januwari shekarar miladiya, inda a wannan shekarar kuma sabanin haka ne saboda yanayin aiki sai zuwa watan biyu, watan February, wanda koda ba farkon shi bane zuwa ƙarshen shi insha Allah za a saki wannan album, kuma za mu sake shi a dukkanin manhajoji na social media domin ganin sakon ya isa zuwa inda ake so ya isa. Wannan shine abin da Nura Inuwa ya faɗa game da album ɗin nasa na 2021. To masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha. Kar ku manta ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wayo ne duniya zamani riga gani na sanya rigar aro, yau da ni ake gobe na sani dole wasu za a yi ambato. Allah wa ƙadirin alaman ya sha'u mai yau da gobe sarkin dare. Duka so hakan ake kamuwa ya mulkin kawa a yi mai ƙure. Ka sako ruwan sama ya sauka ne mai kawa zai tare ka azali tun da ka azali kare na kare da ɓanɓaro.